Double O! Sallama shi nan. Ka, amma kai Allah ya la'ance. Double! Akwai kakarsa, akwai kakarsa, wata kare babba akwai kakarsa, akwai kakarsa, akwai kakarsa, wata kare babba akwai kakarsa. Ba mai taba shi. Babawu. Ya. Kaga watan Ramadan ko? Ya kai. Ya magana maza ba, ya magana maza tuko. To eh, ago aka runwa. Ya magana maza. Ba mu jara wannan. Wai kai kici saka shi tai. Wai kai da Allah. Kai. Babawu. Sai mun kai sharaba. Babawu sharaba bai yiwa. Babawu ka abu kai. Ba mu sai ba amma mun kai sharaba. To ai shi da wanda kake shi na ce kai Ba wanda zai buga ofsa. Dama ba ci abu kai ba. Dama su mata ta ne. wanda ya zo gidan shi ma ya ce a kyale shi saboda ka san ku bashi ta ku bashi can da abin da Allah ya zaba Dama ai haka yake. yawa Can garin su ba. to ka je ya je can da abin da Allah ya zaba a dai fita shi da ungwai Ba wai ya zai wani abu bane ba. Ka gana miki ɗan garin su. a dai fita shi Na da san shi ai ungwai dama shi ma ya sani sosai. kawai Ya zo ne kawai dai a matsayin nan da mota haka kawo shi. Da mota aka kawo shi, ina nan aka aje shi. Muna nan aka aje shi. Wallahi ina nan motar da aka aje shi ina nan. Hada kunshi, duk da a ce mace ce. Ku yalla ku sha kai shi. Babawu ka. Ba ku shi za a yi ba, amma wallahi mu kai shahara. ba wanda ya zo gidan shi abin da ake magana yanzu ana ita sai an kawo shi A'a, kawai ga shi ne wanda mun san namiji ne yake saka a mata. da ku bashi ta da abin da Allah ya zaba duk wannan ba Allah ya yi mai. ta da abin da Allah ya zaba Allah ya sa ya gane gaskiya ya wuri. Ba an rike ba. Yana shi da abin da ya Ya hannun ligimin mu. Wanda ya abin